Me yasa farashin Pi network yake yawan yiwuwa ƙasa ne? Wannan abu ne mai sauki. Na san mafi yawancin pioneers sun shiga damuwa ganin yadda farashin Pi network yake yawan saukowa. To wannan akwai dalilai, kuma wannan ba matsala ba ne. Amma ku kasance tare da ni a cikin wannan bidiyo domin jin me yake faruwa. Dalili na farko da yasa farashin Pi network yake yawan yiwuwa ƙasa shine waɗannan exchange ɗin da ake kira decentralized exchange, wato irin su KuCoin, irin su Binance, irin su Bybit, irin su Hotbit. Ina fatar mun gane, gaba ɗaya waɗannan su ake kira centralized wallet, waɗanda suna da third party. Hakan yasa dole sai ka yi KYC kafin ka tsallake zuwa matakin amfani da su. To waɗannan centralized wallet wanda aka saka Pi network, ba a yawan sayan Pi network a ciki. Ma'ana mutane suna haƙo Pi network kuma suna holding ɗin shi a cikin wallet ɗinsu. Don haka yawan sayi da ake yi zai rika bashi daraja. Idan ba a yawan sayi kuma, to zai sa darajar shi ta rika yawan saukowa. Don haka ba a yawan sayin Pi network a cikin centralized exchange. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke sa yana ɗan samun kariyar farashi. Dalili na biyu, idan za a sayar da Pi, ana yawan sayar da shi a cikin centralized exchange. Ma'ana ba a sayi a cikin exchange ɗin, amma kuma ana sayarwa a cikin exchange ɗin. Kamar dai shago ne, ana zuwa a sayar da tuka a shagon, amma kuma ba a sayan tuka a shagon, sai dai a siyo a wani wurin. Kun ga za a wayi gari shagon an tula mai tuka da yawa, ta yadda shi kuma lokaci zuwa lokaci ko da mutane za su zo kuma suna dan bukata kaɗan dole su rika ba da shi a farashi kaɗan, in ba haka ba a rika wucewa kuma zuwa wani wuri. Ina fatar mun gane, ma'ana farashin zai yi ƙasa. Dama a lokacin da abu yayi wahalar samu shine farashin shi zai daraja, a lokacin da yayi saukin samu shine farashin shi zai sauko. Ina fatar mun gane. So wannan shine abin da yake faruwa. Don haka mutane suna holding din Pi a cikin wallet ɗinsu, maimakon su rika holding din shi a cikin centralized wallet. To kuma sai su rika sayar da shi a cikin centralized wallet ɗin kowane lokaci, amma kuma ba sa sayi a ciki. Wannan yana daga cikin dalilin da ke saukowa da farashin shi. Sai kuma yawan supply din da yake karuwa, saboda kullum ana ci gaba da mining din shi, kullum ana ci gaba da mining din shi. Don haka total supply din shi yana ci gaba da yawa. Duk da cewa dai yana karuwa, za a zo gurin, amma dai wannan yana daga cikin abin da ke taimaka farashin shi yana da saukowa. Sai kuma abin da ya shafi investors, waɗanda investors su ma ba su mai da hankali gare shi ba har yanzu, saboda akwai abubuwan da suke jira kafin su zo su fara mai ɗiban karma haukaciya, kamar ɗiban da suke mai Bitcoin, Ethereum, Ripple da sauransu. To har yanzu irin wayannan investors ɗin ba su fara shigowa market ɗin ba, saboda su mutane ne masu analysis da kuma karantar market. Amma dai kai as a beginner kuma sabo a crypto industry, to kai ta holding abunka, lokaci kankani zaka ga yazo ya baka kuɗi masu yawa. Amma su always suna cikin industry din, irin su abu da yake, don haka kafin wani abu ya faru in seconds za su iya bincike kuma su zo su saya abu kuma su amfana. Sai kuma use case da utilities na Pi application waɗanda suke wajen ecosystem din Pi. Wato kusan akwai abubuwan da ake amfani da su. Misali yanzu Pi browser tana daga cikin use case, tana daga cikin utilities na Pi network waɗanda ana transaction da ita. Haka zalika akwai sauran applications inda za a kirkira wanda transaction within waɗannan applications din zai bashi daraja. Idan aka dawo physical use case, shine kaman a ce a unguwarku akwai mai ansa Pi network, to za ka je ka sai masara ka tura mishi Pi directly ya dauka ya baka. To in aka samu irin wannan massive transaction din, to shi ma zai sa Pi network darajar shi ta rika tashi. Amma kun ga yanzu babu shi, saboda ana ci gaba da building waɗannan abubuwan. To amma yaushe Pi network zai fara tashi irin tashin da ake hange da nan, shine lokacin da ya cika waɗannan ƙa'idodin. Amma ka aji maganan lokacin da manyan investors suka shigo, da kuma lokacin da za a yawaita sayan shi a crypto exchange. Kama aji waɗannan, me dalili? Saboda wannan utilities din suka fara aiki, to ku ba da taimakon wannan exchange ba, ko a je a saya ko ka a saya da sauransu, wannan su ba su ne bukatar mu ba. Ko investors sun shigo ko ka su shigo, in dai mutane da pioneers suka ci gaba da ta'ammuli da shi suna sai da. Lokacin da Elon Musk ya ce zai aishi Bitcoin, faɗa kawai ya bai fara ansa ba, nawa farashin shi kai. So wannan abun duba ne. Don haka wani rudani da za a kama gwarzo, kuma shigan Pi network a cikin wannan ainihin exchange is normal, saboda
lokacin da aka zo ana purchasing wannan domain din da ake magana, wanda na yi magana akan domain cikin videos ne, ga a YouTube za ka gani. So wannan domain din lokacin da aka zo ana magana akan shi, za ku ga fani sun rubuta eligibility, wato abin da suka yi da shi suka amince, sai suka sa za ka iya sayen pi a cikin centralized wallet, ma'ana a cikin wannan crypto exchange. Kina akwai hikimar da ta sa suka bari aka sashi a can, amma ba za su ce ai aje a siye shi ga wanda ya yi mining ba, saboda sun san cutarwa ne gare shi. To amma sai suka ce za ka iya sayi a can. That means wanda ya dauki abi ne ya kai can, shikenan is good to go. Ina fatar mun gane akwai dalilan da ya sa wato dole Finetwork ya shiga wannan crypto exchange, amma mutane da yanzu ba su hankalta ba. So ku ci gaba da biyo mu a cikin waɗannan videos din da muke kawo muku game da Finetwork da kuma technology. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku sabbin abubuwa da muhimman updates. Ina muku fata alkhairi, ku share wannan bidiyo domin sauran mutane su amfana. Nagode sosai.